Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka ringa ganin duk wani motsi na wayan budurwarka ko kuma in ce duk wani abu wanda budurwarka take yi a wayarta zaka gan shi a cikin wayanka ba tare da ta sani ba. Misali kamar yadda kuke gani wannan wannan shine wayan budurwana, wannan kuma shine wayana. To yanzu kuna gani gashi nan yanda screen din ya appearing gashi nan, to duk wani motsi da zan yi a wayan da za ta yi a wayanta za ku gan shi a wayana. Kun gani gashi nan yanzu misali bari in shiga MX Player, kun gani shi ma wannan ya bude MX Player. Misali bari in shiga File Manager, kun gani shi ma ya shiga File Manager, kun gani kamar haka nan. To da haka yan uwa ku biyo mu domin ganin ka duk wani motsi na wayan budurwanka a wayanka kana da bukatan ka dauki wayan budurwanka. Idan ka dauka sai ka shiga cikin Play Store din wayan. Idan ka shiga cikin Play Store din wayan ka sai ka yi searching wannan application mai suna AirDroid. Idan ka yi searching application din to sai ka installing din shi. To bayan ya gama installing sai ka bude. Idan ka bude shi zai bude kamar haka. Ka danna sign up. To gashi nan sai ka sa email address. To anan wurin da aka sa email address zaka sa email address ɗinka, naka email address ɗinka. To idan ka sa misali zaka sa email address ɗinka, anan kuma inda aka sa password shi kuma sai ka yi creating kowane password, sabon password zaka sa. Anan kuma gashi an sa nickname, zaka iya sa nickname in kana so. To bayan ka yi sign up zai nuna maka wani abu kamar haka nan, your email is not verified for account security, please verify your email. Sai ka duba inda aka rubuta verify now. To ka verify now gashi nan enter verification code. To za su sun tura maka da verification code a email address ɗinka. To idan ka shiga Gmail ɗinka na wayanka ka shiga gashi nan za su turo da verification code ɗin. Gashi nan your verification gashi nan gashi nan sai ka je ka sa shi. To idan ka sa shi kai verifying to sai ka yi sign in. Idan ka danna jinna ma wannan alaman sai ka danna continue. Idan ka danna continue to sai gashi nan sai ka danna allow. In ka danna allow zai buƙaci ka wasu setuttuka. To zaka shiga nan gurin gashi nan camera kowane zaka yi on din shi camera, ka danna grant enable permission ka enable din shi. Duka wayannan zaka buƙaci ka kukuna su koma on. Yanzu gashi nan camera shi ma zaka mai da shi on, screen mirror zaka mai da shi on, desktop notification shi ma zaka mai da shi on. Wannan a messages din shi ma zaka shiga enable. Gashi nan zaka dan jira shi na sakwanni. Idan ya gama gashi nan still enable, sai shi ma nan contact duka dai zaka yi make sure ka mai da su sun koma duka on. Shi ma nan find my phone shi ma yawa sai ka danna nan gashi nan zai ka danna active this admin application. Idan ka danna shi gashi nan ya gama. Idan ka gama sai ka dawo, kuma in ka dawo sai ka shiga nan setting din. Gashi nan setting nan domin kai make sure kuma yanda yake nan haka zaka bar shi. To bayan ka gama wa'annan settukan a wayanka sai ka dawo wayanka. A wayanka sai ka shiga Chrome din wayanka. Idan ka shiga Chrome din wayanka sai ka yi searching AirDroid. To idan ka shiga sai ka shiga nan gurin. Idan ka shiga gurin zai maka display kamar haka nan. To zai buƙaci ka yi sign. To gashi nan yanzu ya yi connect. Yanzu file ɗin a nan gurin gashi nan za ga duk wani abu da ke wayan gashi nan duk gashi nan a nan gurin. To duk za ga misali gashi nan za ka shiga file manager, a nan za ka ga file manager, camera da komai na wayan. To yanzu bari duk wani abu da take a wayan. To idan kana so ga duk abu da take a wayanta zuwa wayanka to sai ka shiga nan gurin. Gashi nan gurin mirroring, kawai ka shiga mirroring. To zai display kamar haka nan gashi nan yana loading. To gashi nan yayi display. To yanzu bari ku ga nuna muku da wayan. Kun gani gashi nan yanzu kun gani duk wani motsi da nake a wannan wayan gashi nan yana yi. Misali bari ma in shiga wannan game din ku gani. Kun gani gashi na zan buga wannan game din. Kun gani gashi yanda yake display a nan gurin. Kun gani komai da yake display a nan gurin duk wani abu da take in WhatsApp ne in ma menene ko ma menene take yi za ka gani.